الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri a cikin wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sha faɗa, shiri ne da ke magana akan wasu ayyuka da ka iya gadarwa ɗan adam fishin Allah subhanahu wa ta'ala, ka iya gadarwa da mutum taɓewa da rashin rabauta ranar gobe kiyama. Da haka muke ɗaukan kowane ainihin shiri, muke ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa don mu tattauna akan shi, don mu san shi, mu guje shi, don mu samu tsira ga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin irin waɗannan zunubai da ka iya gadarwa da mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai zunubi da ke samun shugabanni. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yi wa shugabanni ɗa'a, haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yi ainihin shugabanni su yi adalci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa musu na shugabancin mutane. A lokacin da shugaba ya yi cuta ga waɗanda yake shugabanta, to a nan wurin ya tozartar da kansa, ya jefa kansa a cikin babbar damuwa, wanda ranar gobe kiyama wannan abu zai zo a tambaye shi, kila ba shi da amsar da zai bayar. So da dama muna hankoro, musamman 'yan siyasa, muna hankoron neman madafa mu je mu kama, sawa'un madafan ne kama daga kansila ne na anguwa, ciyaman ne na local government, ainihin dan majalisa ne na jiha, gwamna ne, dan majalisa ne na tarayya, shugaban ƙasa ne. Muna ta kokowa akan wannan, ba mu san cewa wannan abin nadama ce ranar gobe kiyama, in ma ka riƙe ta yadda Allah yake so. In ko ka cutar da mutane, to ka sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wadda Ma'qil ibn Yasar ya rawaito, yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, yake cewa Ma'qil ibn Yasar yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa babu wani ɗan adam, babu wani mutum da Allah subhanahu wa ta'ala zai danƙa masa shugabancin wasu al'umma, sai dai a yi rashin sa'a a ranar da zai mutu, ya mutu yana ha'intar wannan al'ummar tasu, ma'ana bai ba su haƙƙinsu. To in dai har ya mutu a wannan, to fa sakamakonsu shine Allah subhanahu wa ta'ala zai haramta masa gidan aljanna. To idan ya zanto ha'intar waɗanda kake shugabanta, waɗanda amanarsu yake wuyanka, ka ha'ince su, ya yi sanadiyar kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta maka aljanna, ina daɗi a irin wannan shugabanci? Ina daɗi a shugabancin da zai ingiza ka gidan wuta? Ina daɗi a kan wani ɗan taƙin jin daɗi na duniya wanda zai iya ruguza maka rayuwarka ta lahira? Wannan yake gwada cewa ko kawar da muke yi a kan neman mulki ba ƙaramin haɗari ba ne. Lalle 'yan siyasa su fahimci cewa wannan abin da suke yi na nema, to su faroƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dacewa, domin lokacin da Allah ya ɗaura maka nauyin mutane a kanka, to fa duk mutumin da ya samu wata damuwa wacce kana da damar ka ɗauke masa wannan damuwar ba kai ba, sai an tambaye ka akai. To lil asafi shadid za ka samu akwai a cikin su da yawa waɗanda buƙatarsu su ne ba al'umma ba, buƙatarsu shi ne na farko dai ya zan yi fara azurta kaina, kuma babu yadda za a yi azurta kanshin nan face sai ya ta'inci al'umma. Ta yaya? Ta hanyar dukiyar da ya kamata a yi musu aiki da ita, ya ɗauke ta ya zuba aljihunsu su zama nashi. To in dai har ya zanto ka sifantu da irin wannan sifa a matsayinka na shugaba,
to lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sani cewa Allah fa ya haramta maka aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana ɗabi'un shugabanninmu su zanto masu tausayinmu ne, masu tuna haƙƙin da ya rataya a wuyansu ne, masu kuma yin ƙoƙarin biyan haƙƙin nan ne, masu kuma jin tsoron saduwa da Allah ne a dangane da haƙƙin da ya ɗora musu. Za mu tsaya a nan wurin, ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba insha Allah za mu zo muku da sabon shiri. Kafin lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.